Musti Action Production. Shi baya ke aikin ne. Tun daga gaskiya na soki, kauna na baki, na shiryo aurenki. Kika min halin ku na mata, kika ɗauki ziga ta kawayenki mata. Ga murna nake na samu mata, ke kwa ashe kina yi miliyan kan baya. Izaya na fuskanta akan soyayyarki, ukuba na fuskanta akan soyayyarki. Bazan kuma soyayya da ke ba, bazan kuma kulla alaka da ke ba. Tunda da gaskiya na soki, kauna na baki, na shiryo aurenki. Ashe haka soyayya take da zafi, dan yau na ɗanɗana ƙudata har na ji ɗaci. A yau Allah ya kawo min sauyi kyakkyawa, na sami wacce tafi ki komai kyakkyawa. Dama haka Allah ke ikonsa gabawa, in ya so ya sauya alkhairi gunka mai kawa. Daga gaskiya na soki, kauna na baki, na shiryo aurenki. Ba za na soki ba, ki daina bina, dan yanzu na samu wacce take so na. Dan kudi yanzu kike so na, da daban da shi kina guduna. Ba za na soki yanzu ba, ga wacce ke so na da gaskiya. Ba za na soki ba, ba za na ba ki dama ba. Kin ji ki dai na bina, daga gaskiya na soki, kauna na baki, na shiryo aurenki. Daga gaskiya na soki, kauna na baki. Musti Action on the mix.